Assalamu alaikum jama'a masu sauraron gidan Radio Duniya FM, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da zamu gabatar muku da labaran na sashen Hausa, mai gabatarwa Kemu Ahmadu. Yanzu kuma ga labarun dalla-dalla. Wato a cikin labaran namu na rana na yau za ku ji cewa a ranar Juma'a aka gudanar da wani zaman taro wato da ya kumshi yaƙi da cutar kansa wanda ake gudanarwa lokaci zuwa lokaci. Zaman taron ya gudana ne karkashin jagorancin ministan kula da kiwon lafiya na ƙasa. A bikiyar aikinmu wa Hadiza Ahmadu Sani ta bi diddigin wannan zaman taro ga kuma rahoton da ta haɗa mana. Cutar kansa na mata ko kuma ciwon daji na cikin cututtukan da ke dakile jin daɗin iyali. Ƙasar Nijar na cikin ƙasashen da ke fafutukar gani ta samu nasarar dakilar da wannan cutar ta amfani da hanyoyi daban-daban kuma da dama, inda a ƙarƙashin jagorancin ministan kiwon lafiya na ƙasar Nijar da masu taimaka mata akan ware wata na musamman kan zantawa da kuma yin yaƙi da wannan cutar na kansan nono na mata. Da wani zaman taro ya samu a gidan likita da ke yaƙi da wannan cutar na kansa. A cikin jawabin nashi dai Darakta General na wannan gidan likita da sunan shi da sunan dukkan ma'aikata na wannan gidan asibiti da kuma masu fama da wannan cutar ya jinjina wa dukkan mahalarta wannan taron, inda ya bayyana da cewa wannan watan Oktoba cewa da October Rose wata ne na kamfe na musamman na tsawon shekara guda, wanda kuma zai kawo waye kai da kuma yin gwaji na musamman ga ɗiya mata akan yaƙi da wannan cutar. Wannan cuta kuma na buƙatar tausayawa da kuma son juna da taimakawa, musamman ma waɗanda suke fama da wannan cuta na kansan nono. A ƙasar Nijar dai an kesta cewa mutane 2000 ne ke kamuwa da wannan cuta a kowace shekara. Kuma abin takaici shine ba za a gano cutar ba a lokacin, sai dai idan abin ya kai inda ba a buƙatar shi. Sai kuma jawabin ministan kiwon lafiya na ƙasar Nijar, inda ya bayyana cewa cutar kansa dai babban matsala ce ga lafiyar al'umma gabaki daya, faɗin duniya gabaki daya, kuma kenan yana da kyau da matan ƙasar Nijar su tashi tsaye akan yin gwajin wannan cuta a lokacin da ya dace. Hakan zai kawo taimako na musamman akan samun nasarar dakile wannan cutar. Ina son in gaya ma jama'a 'yan uwana mata, ciwo ne kamar ciwo duka. Kenan abinda nake son mata su gane shi, abinda duk Allah ya ka maka, in Allah ya so ya raida, in kwananka na gaba za ka yi daidan shi. Ni yanzu shekara 23 ciwo da ya kama ni, radda Allah ya sa ciwon ga ya kama ni, rannan lokacin ya zamanto da uwata da ta kani cikin duniya, tana cikin shekarun da Allah ya kama ni ciwo, ga lokacin nan Allah ya mata cika ita ma da ciwon wadda Allah ya sa na ciwon nonon ga nike da shi. Kenan ba yadda za a yi ciwon gani tun ina ƴan ƙarama, tun da ban san uwata ina da shekara 3 ta rasu. Tun da Allah ya sa na girma sai na sa ciwo cikin rayuwata, da yake uwata ta tayi da shi, ni ko na ce takan yi wani ma in same shi. Shekaru da dama kenan da ƙasar Nijar take jan ƙoƙarinta na ganin ta dakile da wannan cutar, sai dai har yanzu da saura, domin akwai waɗanda har yanzu suke jahiltar wannan cutar. Tabbas idan ana son a cimma burin da aka saka ma gaba, sai ya zamanto an haɗa ƙarfi da ƙarfi, a haɗa hannu da hannu domin ganin an gudu tare kuma an tsira tare akan yaƙi da wannan cutar. An gaishe da ke Hadiza Ahmadu Sani da wannan rahoto da kika haɗa muna. Har yanzu muna tare da ke kan wannan rahoto na gaba wanda zai kai mu kungiyar wato ma'aikatan ƙididdiga da lissafi ta ƙasa da ake kira Sanfi, inda suka gudanar da wani zaman taro bita da nazari da kuma wato da sabunta sabbin mambobin kwamitin zartarwa wannan kungiya tasu. Hadiza Ahmadu Sani. Sanfisi dai wata kungiya ce ta ma'aikata ta wani sashe mai kula da sha'anin ƙididdiga a ƙasar Nijar. Ta gudanar da wani zaman taron ta na lokaci zuwa lokaci, wanda zai bata damar yin bitar ayyukan wa'adi na waɗanda suke jagorantar wannan kungiyar. Ga dai ɗaya daga cikin mahalarta taron ɗauke da ƙarin haske a kai. A Sanfisa al'adarmu ce wannan mutunta dokokin na wannan kungiya ta mu da aka ce ma Sanfis. Cikin shi ne adda wannan abun da ake ce ma Conseil Syndical. Ya an ka ba ku manda, in an kun kai kamar shekara 1 da rabi hakan ga, ya kamata waɗanda suka ba ku amana sai ku kiranyo su, ku zo su gani ya aikin da kun kai, menene yayi, ina adda kurakurai, sai su gayi sai a gyara. Wannan matsaloli ake ga samu, manda yadda an ka ba kuna ga yanta daidai, ina ga son gyara.
don ka shine wannan. Taron da ya samu mahalarta da suka fito daga jihohi daban-daban na ƙasar Nijar zai tsayar da matsaya guda kan ci gaban wannan ƙungiyar. An gaishe da ke Hadiza Ahmad Sani da wannan rahoto da kika haɗa muna, kar ku shagala, labaran na taho mana na kai tsaye daga nan gidan radio Duniya FM. Yanzu kuma za mu leƙa taskar matasa inda za ku ji cewa an gudanar da wani zaman taron muhawara da manema labarai kan duba hanyoyi da matakai da ya kamata a bi domin samar da ayyukan yi ga matasa, domin matasan su kawo tasu gudunmawa ga ayyukan gina ƙasa da raya tattalin arzikin wannan ƙasa. Ga dai rahoton da muka shirya muku a kai. Taron muhawara da manema labarai da kungiyar nan mai fafutukar samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasa suka shirya. Da farko an gabatar da kundin siyasar, wato hanyoyi da matakan samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasa da yadda abun zai shafuwar ƙasar Nijar. Muhawarar ta bayani dalla-dalla kan yadda ya kamata a shimfiɗa jadawalin tsarin samun aiki ga matasa domin ba su damar wato kawo tasu gudunmawa don ga ayyukan gina ƙasa, da kuma daƙile matsalolin da ke kan matasa ga shiga wasu miyagun hanyoyi da ba na ƙwarai ba. Akwai batun cirani da baƙin haure da yanzu haka ake cinta al'umma na kwaɗa cikin wannan hali. Muhawarar ta sake janyo hankalin dukkan masu ruwa da tsaki don samar wa 'yan ƙasa aiki kan doka da oda na tsarin ƙasa, don baiwa 'yan ƙasar damar wato ganin kowane ɗan ƙasa ya sabke nauyin da ya rataya kan shi na ayyukan gina ƙasar da raya tattalin arzikinta. Murna daga batun matasa sai kuma sauke nauyin farali da ya rataya kan waɗanda Allah ya hore ma na aikin hajji, watan aikin hajjin bana na shekara ta 2025, inda a ranar jiya ne wato kamfanin aikin hajji da umara alhidaya ya kira wani taron manema labarai inda ya fitar da sanarwa dangance da wato sanarwar da hukumar kula da aikin hajji da umara ta ƙasa koho ta fitar na soma ayyukan shirye-shiryen aikin hajjin bana na shekara ta 2025. Ga dai rahoton da muka shirya muku. Bayan bude shirye-shiryen aikin hajji da umara na shekara ta 2025 da hukumar kula da aikin hajji da umara ta ƙasa koho ta yi, kamfanin aikin hajji da umara na alhidaya ya bayyana yadda suka ji da wannan sanarwar da koho ta gabatar. Ya bayyana yadda suka ji da wannan sanarwar da kuma irin shirin da sun kai na fuskantar ayyukan hajji da umara na shekara ta 2025. Hajiya Baraka ita ce jagorar wannan kamfani na aikin hajji da umara alhidaya. Cikin shi ne mu agence alhidaya muka fito mu ma mu ƙara shaida ma duniya mu ce musu cewa an buɗe aikin hajji, mutane su yi ƙoƙari su zo su rubuta hawa yau su yi fasfor. Komi kake so ka tahi kai aikin hajji, idan babu fasfor babu tahiya. Kenan babban abu shine a fara yin fasfor, na ɗaya kenan. Na biyu kuma shine mutane su fara zubi, saboda 31 December an ƙare komi. Daga 31 December an ƙare, in Allah ya yarda Makka za a shiga aiki, a zuba kuɗi a yi komi da komi. Visa dai in ji Makka ta ce 14 ga watan Fabrairu ba a buga visa ko guda a cikin duniya. Kenan ya kamata mu zama a shirye, mu san cewa aikin hajji yana son shiri na takardu na kuɗi, da kuma mu kamfanin alhidaya za mu fara formation kamar yadda kuka ga na ankadrar in Allah yarda raddi mashi muna formation ankadrar daga karhe 9 zuwa na sahe zuwa karhe 6 na marci insha Allah. Amma za mu buɗe makaranta nan cikin CAJD, za mu fara makaranta ta alhazai kamar yadda muka saba yi, kamar yadda muke yi. Wanda ya rubuta gurinmu da wanda ke da niyyar zuwa Makka, da kuma ma tunda ya zama ginshiki ne na 5 na addinin musulunci, ya kamata ka san da shirin shi kahin ma ka tahi, ko ba ka tahiya to ka zo ka samu formation ke. Yana da muhimmanci ka ɗauki formation, kuma kyauta muke yin shi, umma amsan kodila ga wanda ya rubuta gurinmu da wanda bai rubuta gurinmu ba, da hawa yau wanda ke sanin cewa ya kamata ya san wannan abubuwan da ke cikin addinin musulunci kashi na 5, ya kamata ya san shi. To muna kiran su zo nan sai insha Allah a ba su ka formation bita in Allah ya yarda. Don ka kuma ustazan mu suna nan a shirye suke dan su kama da su da an kadirar fim. Abinda muke kira ga jama'a sai a yi kokari, abinda aka faɗi an ce doka ce to abi doka, shi bin doka in aka kiyaye komai zai tafiya daidai. A hukumance dai ranar 31 ga watan Disamba ne 2024 aka tsaida a ranar rufe wato rubuta maniyyata na aikin hajjin bana na shekara ta 2025. Da haka ya rage ga mahajjata su yi gaugawar ɗaukar matakan kiyaye wannan lokaci da aka shata. Dai ɓangare kuma hukumar kula da aikin hajji da umara ta ƙasa sun sha alwashin magance duk wasu kurakurai da aka samu a baya na aikin hajji da umara.
Madalla, wato da wannan rahoton muka zo ƙarshen labaran namu na rana, sai kuma gobe idan Allah mai kwa mai komai ya kai mu za mu sake dawo muku cikin wannan zauri dauke da wasu sababbin labarai. A madadin Malam Zaku.